Mataimakiyarsa ta ci amanarsa. Mutane sun gaza gane cewa yaya aka yaudari Nicolas Maduro har ta kai ga Amurka ta cafke shi, ko sojojinsa ne suka ci amanarsa, ko yaya? Waye ya ci amanarsa? Rasha ne, Iran, North Korea ko kuma China? Me yasa hakan ta faru? Hausawa dai suna cewa da ɗan gari akan ci gari. Shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya bayyana cewa mataimakiyar shugaban ƙasar Venezuela Delcy Rodriguez ta sanar da sakataren harkokin wajen Amurka Marco Rubio cewa tana shirye da yin haɗin gwiwa da Amurka bayan cafke shugaban ƙasar Venezuela Nicolas Maduro a matsayinta na mataimakiyar shi. Marco Rubio ya yi magana da ita a halin da ake ci yanzu, kuma ta nuna cewa tana shirye duk abin da Amurka ta sa ta ya zama dole ta bi umarnin Amurka ta tabbatar da nasarar wannan shiri na Amurka. Ya kuma faɗi hakan ne yayin wani taro na manema labarai, yana nuni da lokacin sauyin mulki ya riga da ya zo kuma ya faru, mulkin Maduro ya ƙare. Maganar da shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya yi game da shirye-shiryen mataimakiyar shugaban ƙasar Venezuela Delcy Rodriguez na yin haɗin gwiwa da Amurka ya nuna wani sabon salo na ɓangaren siyasar Venezuela bayan cafke Maduro. Wannan furuci da Trump ya yi yana nuna cewa Amurka tana ƙoƙarin tsara makomar ƙasar ta hanyar tattaunawa da wasu muhimman jigajigan cikin gwamnatin. A halin da ake ciki yanzu, ga Amurka kuma wannan dama ce ƙaƙƙarfa ta tasirinta a Latin Amurka, tare da tabbatar da cewa sauyi na Venezuela zai kasance cikin tsari da ya dace da muradinta. Kalaman Trump kuma sun nuna cewa gwamnatin Amurka tana son sauyi mai sauri da zai kawo kwanciyar hankali ba tare da faɗa ko rikici ba, ko kuma wani sabon tashin hankali ba. Sai dai duk da haka, masana suna ganin cewa akwai ƙalubale masu yawa ƙwarai da gaske a nan gaba. Har yanzu ba a san yadda sauran manya-manyan jami'an Venezuela, sojoji da magoya bayan Maduro za su karɓi wannan sauyi ba. Idan har ba a samu cikakken haɗin gwiwa da haɗin kai ba na cikin gida, to akwai yiwuwar rikici na rashin tabbas da zai faru a cikin ƙasar. A takaice dai wannan lamari yana nuna cewa Venezuela ta shiga wani sabon babi na cike da mamaki da kuma wasu al'amura na barazana da matakan zai iya ɗauka na kwanaki ko makonni masu zuwa da za su bayyana kowane haɗin kai da zai kasance a tsakanin ƙasar ta ɓangaren ita wannan mataimakin shugaban ƙasa da ta haɗa kai da Amurka. Yaya zai haifar da al'amura? Shin 'yan ƙasar za su karɓi wannan sauyi ko kuma akasin haka? Shin wane ne ya ci amanar Nicolas Maduro a halin da ake ciki yanzu? Ku faɗa mana ra'ayinku a comment section, kada ku manta kuma na share, like da comment. Wannan rahoto yana zuwa daga Hausa Global News.